zaki jon kude sai yake uwar rago ake wajaje gabira yasmu zo mu gaida zaki jon kude sai yake uwar rago ake wajaje gabira yasmu zo mu gaida ya Allah ka nige na gabira yasmu zo mu gaida shine yayi dare da rana gabira yasmu zo mu gaida gafa min alam rana gabira yasmu zo mu gaida san dukkanin nufina gabira yasmu zo mu gaida ido bo mu mallake na ka iya min dan bazan iya ba saki tun kuje sayaki uwar rago ake wajaje gabira yasmu zo mu gaida rago da dodubin salati gabira yasmu zo mu gaida kun manzo mu mai wafaci gabira yasmu zo mu gaida alai hada sahabati gabira yasmu zo mu gaida zan taba dorsu ko ajeje gabira yasmu zo mu gaida Rabbi sai ni da su mai kina karya daura dan ba saki tun kuje sayaki uwar rago ake wajaje gabira yasmu zo mu gaida yiwa maganin itace gabira yasmu zo mu gaida kar ruwa na ga kai duwa ce gabira yasmu zo mu gaida kai malam babu kauce kauce gabira yasmu zo mu gaida gabira yasmu kwanda izarce gabira yasmu zo mu gaida gani kai ba da tambaya ba haske ba za ya burduwa gabira yasmu zo mu gaida malam ka tsaya na baka amsa gabira yasmu zo mu gaida aiki ita ce ta ba matasa gabira yasmu zo mu gaida kaya na siya wuce makusa gabira yasmu zo mu gaida duka dambe ko kasar faransa ba za a rage su matsayi ba saki tun kuje sayaki uwar rago ake wajaje gabira yasmu zo mu gaida shani ka kware a yawo gabira yasmu zo mu gaida yawon tafiya aje a dawo gabira yasmu zo mu gaida na shaida su suke da kawo gabira yasmu zo mu gaida ba su dole zaka juyo gabira yasmu zo mu gaida kaje me zaka kawo su din ne da zaya ka duwa saki tun kuje sayaki uwar rago ake wajaje gabira yasmu zo mu gaida din ne ko ake bukata gabira yasmu zo mu gaida suna na ku ya biye kasata gabira yasmu zo mu gaida ka tambaye hau wajen kasata gabira yasmu zo mu gaida alkaifi kuke da fata gabira yasmu zo mu gaida ke bi man ne shabi una zo bai tunku ba zan gajiya ba saki tun kuje sayaki uwar rago ake wajaje gabira yasmu zo mu gaida Bine mu ambato manya ne sun fito ikabura iskun ga alkairi ta fujar bine mu ambato manya ne sun fito ikabura iskun ga alkairi ta fitar ya arrahimu Allah sarki na shi daya bine mu ambato nairo ko ilahu karamin juriya bine mu ambato karo do salati gun khairil anbiya bibbina muhammadu alai hada sahabu gaskiya suka tabbatar bibbina muhammadu manya ne sun fito ikabura iskun ga alkhairi ta fitar azam mabura mana dai sheda buban gida bibbina muhammadu lokaci na damuna akwai sawa ga cira bibbina muhammadu kabir dairu ka jurewa gargarya bibbina muhammadu a cikin kungiyan ga alkhairi ka tabbatar bibbina muhammadu manya ne sun fito ikabura iskun ga alkhairi ta fitar ganyen jikin baroko ya zarce na kainuwa bibbina muhammadu dan na ga matsayin ka ya zarce na kokuwa bibbina muhammadu lashe ku shagari ake na sai na hawa bibbina muhammadu dan yare da iya ta ce da tiya zubar bibbina muhammadu manya ne sun fito ikabura iskun ga alkhairi ta fitar malam jamil za na gai
sheshe a kurkusa bibin mu ambato aiki na gaskiya yake dole na fallasa bibin mu ambato in ka fito ga aiki san baka ta farkwasa bibin mu ambato sakon ka zai ishe ni koda a cikin gida bibin mu ambato manya ne sun fito Agai sheka madugun tafiya tun wuri bibin mu ambato alhaji sunu sine bashi sawarwari bibin mu ambato aiki a bangaren sa san baya jiki bibin mu ambato kai ma a bangaren ka bincika na bibitar bibin mu ambato manya ne sun fito Dauda gaisuwa, Abdallah gaisuwa, Galladi gaisuwa, Kabir baska kuwa, Babalalo bai dimuwa, Alabaka gaisuwa, Jafar nai gaisuwa, dukkan ku gaisuwa gare ku na tabbatar. Bibin mu ambato, manya ne sun fito, Ikabrais kun ga alkhairi ta fitar. Ni ne nazo nake yin baitin ku da wurwuri. Bibin mu ambato Suna na zan fade shi yau ba wani jinkiri bibin mu ambato ne shafi'u ke diman ba albahari bibin mu ambato iga biburin zamana je ka tabbatar bibin mu ambato manya ne sun fito iga burais kun ga alkhairi ta fitar bibin mu ambato manya ne sun fito Ikabrais kun ga alkhairi ta fitar bibin mu ambato